ga mu mun dawo kungiyar mu da yan zamfara duk wani mai tada bello za mu yi masa martani wuya zamfara kowa ya sha wuya zamfara kowa ya sha maza da mata zamfara kowa ya sha wuya dodo kai za mu yi jagora shugaba ya ta kai wuya muna neman agaji bakar motar nan ta ci da ceto ta aka da mu ka dafa mana rabbana minista mata walle mun sani ba laifinka ba dan mun bi ba zan fara tsaro ba a ba mu ba wuya ta kai wuya muna neman agaji bakar motar nan ta ce da ceto ta kada ka dafa mana rabbana minista mata walle mun sani ba laifinka ba dan mun bi ba zan fara tsaro ba a ba mu ba wuya ta kai wuya muna neman agaji bakar motar nan ta ci da ceto ta gwagwale ka dafa mana rabbana minista mata walle mun sani ba laifinka ba dan mun bi ba zan fara tsaro ba a ba mu wuya ta kai wuya muna neman agaji bakar motar nan ta ce da ceto ta kada ka dafa mana rabbana minista mata walle mun sani ba laifinka ba dan mun bi ba zan fara tsaro ba a ba mu ba Dan da farko na san dabara mai sarrafa zamu wuya ta kai wuya baka a kai sarki wa hafu ƙara mu da lamu muna neman agaji za mu yi ɗan tsokaci ga mota mara injini wuya ta kai wuya ba mu shiga ɗan cikin ta ganga ba ta kai su ba wuya ta kai wuya muna neman agaji bakar motar nan ta ce da ceto ta kada ka dafa muna rabbana minista mata walle mun sani ba laifinka ba dan mun bi ba zan fara tsaro ba a ba mu ba mu salatin manzon mu babu fashi ko yaushe wuya ta kai wuya dare rana ta amina ta masoyan mu ne muna neman agaji cikin sarari ko matso mai ceton mu ne wuya ta kai wuya salatin sada ahli sahabbai ba mu bar su ba wuya ta kai wuya muna neman agaji bakar motar nan ta ce da ceto ta kada don ka dafa muna rabbana minista mata walle mun sani ba laifinka ba dan mun bi ba zan fara tsaro ba a ba mu ba malamai mai hice ki motar da ingila wuya ta kai wuya dan tun ba a je ko ina ba dan kwaɗi ta mulmula muna neman agaji daga ceto ta durusule mu har mun rasa alwada wuya ta kai wuya malamai ba wudu zan garba ja gaba wuya ta kai wuya muna neman agaji bakar motar nan ta ce da ceto ta kada don ka dafa muna rabbana minista mata walle mun sani ba laifinka ba dan mun bi ba zan fara tsaro ba a ba mu zamfara mu ɗan majalisa na zamfara mun sha wuya wuya ta kai wuya kai fito bi irin yadda an ka samu a turkin siya muna neman agaji don bayan mutunta mu wanga fa mu namijin ajiya wuya ta kai wuya idan ci saman sama kai shi bar mu da ɗan kwala uba wuya ta kai wuya muna neman agaji bakar motar nan ta ce da ceto ta kada don ka dafa muna rabbana minista mata walle mun sani ba laifinka ba dan mun bi ba zan fara tsaro ba a ba mu ba yau matsala ta tsaro a zamfara mu ne gaba wuya ta kai wuya ana ta kashin al'ummar mu ciki ba mu gan shi ba muna neman agaji saboda yana ci yana gani bai ce kala ba wuya ta kai wuya jihar sai sharholiya ya kai bai yi ta tamu ba wuya ta kai wuya muna neman agaji bakar motar nan ta ce da ceto ta kada don ka dafa muna rabbana minista mata walle mun sani ba laifinka ba dan mun bi ba zan fara tsaro ba a ba mu ba ni ma kwamishina yana a cikin hadari wuya ta kai wuya albashi ba a bani na zama almajiri muna neman agaji a ado wajen harkar kwarewa na bana wajen gari wuya ta kai
miliyoniya yanzu ban san ranar mu ba. Wuya ta kai wuya, muna neman a agaji. bakar motar nan ta ci da ceto ta kada. Rabu ka dafa muna rabana. Minista Matawalle mun sani ba laihin ka ba, dan mun bi mazawara tsaro ba a ba mu ba. Gwamna Sukutum ya bani 15 ku taho ku ji. Wuya ta kai wuya, Motar ceto na hau ashe ba 'yan agaji. muna neman agaji. To daga yau na fita cikin tafiyar na gaji. Wuya ta kai wuya, Na yi zaton madala yaban na shiga fargaba. wuya ta kai wuya, Muna neman a agaji. bakar motar nan ta ci da ceto ta kada. Rabu ka dafa muna rabana. Minista Matawalle mun sani ba laihin ka ba, dan mun bi mazawara tsaro ba a ba mu ba. Ni duk wani mai matsayi kashe mu raba mun kai. Wuya ta kai wuya, Dan bani da CA a ofishina ya zani. muna neman agaji. Ni da fiti gwamna ban hanawa ban sa Wuya ta kai wuya, siyasa aka ce na yi kudaden ba a bani ba. wuya ta kai wuya, Muna neman a agaji. bakar motar nan ta ci da ceto ta kada. Rabu ka dafa muna rabana. Minista Matawalle mun sani ba laihin ka ba, dan mun bi mazawara tsaro ba a ba mu ba. Wuya ta kai wuya, muna neman agaji. Wuya ta kai wuya, wuya ta kai wuya, Muna neman a agaji. bakar motar nan ta ci da ceto ta kada. Rabu ka dafa muna rabana. Minista Matawalle mun sani ba laihin ka ba, dan mun bi mazawara tsaro ba a ba mu ba. Me akan na faɗi gaskiya suka yi mun korar kare. Wuya ta kai wuya, Komanda yau ni da 'yan uwa na mun an kare. muna neman agaji. Albashin ma babu ya bi komai ya tattare. Wuya ta kai wuya, Take na gano ba wai nufin shi ya cece mu ba. wuya ta kai wuya, Muna neman a agaji. bakar motar nan ta ci da ceto ta kada. Rabu ka dafa muna rabana. Minista Matawalle mun sani ba laihin ka ba, dan mun bi mazawara tsaro ba a ba mu ba. Kai ashe ma dukkan girar jihar nan duka tashi ce. Wuya ta kai wuya, Sunan mu yana akan takarda ya lankace. muna neman agaji. Ashe gwamnati shi da first lady suka tarkace. Wuya ta kai wuya, Ya miƙa muna ɗan kaɗan na fasantar mai gaba. wuya ta kai wuya, Muna neman a agaji. bakar motar nan ta ci da ceto ta kada. Rabu ka dafa muna rabana. Minista Matawalle mun sani ba laihin ka ba, dan mun bi mazawara tsaro ba a ba mu ba. Ya kadi shehu turaki bai tukan namu ya karfafa. Wuya ta kai wuya, Ya ce sabon jarumin ministan mu wallafa. muna neman agaji. APC jam'iyyar mu ko gobe mu zurfafa. Wuya ta kai wuya, Bello ministan tsaro dan gatan ya gaba. wuya ta kai wuya, bakar motar nan ta ci da ceto ta kada. Rabu ka dafa muna rabana. Minista Matawalle mun sani ba laihin ka ba, dan mun bi mazawara tsaro ba a ba mu ba. Kubar zagi na ba zan fara nike almajira. Wuya ta kai wuya, Sau saka kwaso kuban da barki suka gangara. muna neman agaji. Direban na shan arake ya kai ku ya kassara. Wuya ta kai wuya, Sai ku yi haƙuri tun da kun gani ma ba su bar ni ba. wuya ta kai wuya, Muna neman a agaji. bakar
mu na rabbana. Minista mata walla mun sani ba layin ka ba, don mun bi ba zan wala